Kai, wallahi na ji na fara jin bacci. Kuma ƙara ma ne. Mai gida da Wai ina so dakata. Wai shi wannan zakaran har yanzu ba labari kenan? Kika ce dama me? To ina ji sai ya. Kana bani mamaki. Kamayya. Kafin nan dai mu yi auren nan. To. Ba irin shakatawan da baka fita da ni. Mu fita. Kayan zaki nan duk sai min kake amma yanzu kwata-kwata ka daina. Kwata-kwata ka bi ka canza min. Yadda kake min a waje ba shi kake min a cikin gidan nan ba ban san me yake faruwa ba. To ke banda abin kiraniya. Kin rasa ci ne? Kin rasa sha ne? A'a. To, ba ki rasa ci da sha ba. Wannan lokacin da kike magana a baya. A'a, ai lokacin yaƙi nake. Yaƙi kuma. Yaƙi nake yi. Kullum hannun riga ta anan yake. Kamanya. In na sa doguwar riga nan naɗe ta nake ta dawo nan. Sanda na fara yaƙi. Ana cewa Fatiha na sauke hannun riga ta. Na gama yaƙi. A'a, yanzu yaƙin zai koma kan wata ne. Wai in tambaye ki. Ke kina gani tunda aka fara mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Kin taɓa ganin wanda ya ci zaɓe washe gari ya dawo yana kamfe? Ni ban gane wannan maganan ba. Ban gane ba gaskiya. To yanzu wata ake nema. Ni ka juyo min mu yi magana ka wani bani ke ka juyo mu yi magana fiska da fiska. Ina, ai ban iya juyowa nake faɗi miki. Na samu wata jaja. Alkawari fa ka min lokacin da muke tare ba wanda zaka so ni kaɗai ne zaka aura ka ajiye gidan yanzu kuma ka ce kan wata. Ba wata farar mace da zaka kula ta ni bakin ka gani kuma bakin ka bi. Ni ba wallahi ba da wata jaza wanda za ka min a cikin gidan nan ba. To ke banda abin ki kina fara kina baka ina baki mahaifuwa kenan. Kina baki ina baki mahaifuwa kenan.